assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da yau da kuma sake saduwa da mu a daidai wannan lokaci a bibiyar program na Hausa 7 TV tauraro al'umma wadda take watsa shirye-shiryen ta bisa kan tauraron na Adam. Kuma muna lale marhabin da ku, ko in ce muna sake lale marhabin da ku a cikin wannan shirin na al'adu mai suna Tsummanka ya fi riga aro. Kamar yadda muka sani, Tsummanka ya fi riga aro shiri ne wanda yake zagayawa doganni da sakonni na jihohi a cikin jamhuriyar Nijar domin tunawa da yadda masarautunmu suke rayuwa da al'adunmu waɗanda muka gada iyaye da kakanni. Yau karo na biyu shirin Tsummanka ya fi riga aro ya da zango a nan birnin Kwanni da ke cikin jihar Tawa jamhuriyar Nijar domin ganin yadda shagulgullen bikin naɗin sabon bunu na wannan masarauta ta birnin Kwanni zai gudana. Ainihin wanda mai martaba Alhaji Mamman Salifu Sardauna wanda ke jagorantar wannan masarauta ya jagoranta naɗa shi, ko kuma mun ce ya ainihin gabatar a matsayin sabon bununsa bayan auren bunu da ya yi rikon wannan masarauta. Ina fatan masu sauraron ma cikin wannan shirin na Tsummanka ya fi riga aro za ku yi mu sau da kafa ku ga yau shirin mu ya kumsa a wannan masarauta ta birnin Kwanni wadda take a cikin jihar Tawa jamhuriyar Nijar. Mu ji shin wane ne bunu, menene matsayin cikin masarautar ta birnin Kwanni, wane ne aikinsa, ya shagulgullan duka so gudana. Muna fatan za ku kasance da mu a cikin wannan shirin na Tsummanka ya fi riga aro har zuwa ƙarshen sa. Ku kasance da mu a cikin shirin. Kamar yadda kuka ji a cikin gabatar da wannan shirin na Tsummanka ya fi riga aro, shirin dai ya samu halartar bikin naɗin rawanin sarautar sabon bunun masarautar birnin Kwanni da ke jihar Tawa jamhuriyar Nijar, wanda mai martaba Alhaji Mamman Salifu Usman ya jagoranta. Mun raba wannan shirin gida uku, inda daga farko za mu ga yanda 'yan uwa da amana arziki suka so matararuwa zuwa fadan mai martaba domin halartar wannan biki ya zuwa isuwar shi sabon bunun tare da abokaninsa da 'yan uwa kamin soma naɗin haɗe zuwa isuwar mai martaba da sauran shagulgulan da suka gabata kamin naɗin.
sarkin kwanni mazan Alhaji Mamman Salihu haske danne duhu ga sarki sarkin Mamman Salihu shiga dauko da wurin na kwanni ga sarki na sarakuna alhakarna su sarakuna ne ga tambo ku ga mai kwanni a hakan ne ya sakan za mu tuno da wuri da salsalar amsarwa akwai jilin lamuru da tattalar gamsarwa tun da tarin tara ka same ta Allah ya hukunta kakanka sarki Usman Adam sarkin kwanne ɗane ga gurama shi kuma gurama ɗan sha'aibu mai rabo masa aikan gado mai sarautar gado ka fi ƙarfin bakon haure baban Abdullahi baban Yarima ya hayya ga iso Yarima sannan babba Yarima Ibrahim na Sanusi baban Rahina baban Safiya baban su Zuwaira baban Usman Manuka ta azaune kanan da ɗan matan sarkin kwanne Alhaji Buda Waziri yana nan zaune Alhaji ɗan Hajiya uban Doma ma na zaune da uba da dawaki na kwanne gashi a zaune gana jiba nan wali ba ku gashi a zaune ajiyar sarkin kwanne dukkan su ba su a zaune ɗayan sarkin kwanne ga su nan dukkan a zaune magajin sarkin kwanne ga su nan fa a zaune da yaran sarki na kwanne ga su a zaune da sarkin dogarai na kwanne ga su a zaune magajiya ta ci gaba da waƙan nan sabuwa ta bunu wadda ka yi bismillah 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 yau mai sai a son waƙa sabuwa ta birnin kwanni sabo Usman Sumaila to jama'a don Allah abin wuri a zamna yau ne ake nadin sarautar bunu da bulaliya sarake kula da wurin aiki da zaki zakin
Amin bunu. Rukuni na biyu shine lokacin da aka soma naɗin rawani ga sabon bunu kamar yadda aka tsara a al'adance, inda a nan ne 'yan uwa da na arziki suka yi ta liƙi ko kari domin nuna kara ga sabon bunu, yayin da bayan kammala naɗin rawanin nasa ya je ya gabatar da gaisuwa ga mai martaba. Haka zalika ya fice tare da samun rakiya daga 'ya'yan sarki da 'yan uwa da na arziki zuwa masaukinsa, inda daga bisani shi ma mai martaba ya fice tare da fadawan nasa duka albarkacin wannan biki. Bari mu dubi rukunin na biyu yadda ya kasance. masu dokar Allah koma kasa na Allah bunu baro ake magana maganin bature jika abubakar da harza sarkin kwanni usman ya aihe shi sarkin kwanni usman sarkin kwanni adam ya aihe shi sarkin kwanni adam kuma ya aihe shi kuma mako ya sarkin kwanni shi ayu mai magana da muhammad da muhammad bunu no are kwana kan yaki bunu baro Usman ko dan odina oni ko dan adam ko dan sarkin kwanni kuma mana buga ma ko dan sarkin kwanni shi ayu na amma na muhammad bunu no o yaki are kwana kan yaki Labara, yari. Ana zuwa sai ida. Magajin garin Kwani muna godiya. Magajin garin Kwani muna godiya. Sarkin Adar muna godiya. Sarkin Adar. Da kai da na Kwani uba na kai ta. Ta yi kyau da kai bunu manu. Ta yi kyau da kai. Ga Muhammad. Kumar can ka jadi. A bada hanya, raya kai, ana kari yan sarki, ana muku magana kuɗin gyara nan masu ɗauka. Masu ɗauka. Aja sun ka tako ku kyoni. A daga waɗanda sun ke su daga. Yau babu gudu babu jara ba, alhamdulillah. Mun gode wa Allah. Wai na masu kusa. Shi ya sha ka wani sauka kawai shi ya da ke sama don da ba wai cewa kai bane gidan yau gidan su ne kowa da wannan ne bane aka zo
Masha Allah, ga sabon Rahman sai da sun taso ya hito tun da gani ne Mr. Abdulrahman gashi na SG National aha to mata da SG National ga ne ya zaka kuciwa to ya ko suna kai da haka ne wato ga Allah a dai dan hakuri kadan ne madalla ga to ina ganin dai wato ga jama'a nan su ka sa ta aiki ga uwayen birnin nan ina ganin ya kulle gaba garin da hajiya a kan zo ga su su da ne wato kuma yanzu kai aka wato rawani alhamdulillah da ramadan biyu da muka kokari kan jama'a akwai professor alƙali wanda ga shi nan wato ya isa ya fito aka wannan aiki professor alƙali Jadi bari wannan ko ina yake jawo ba tsana haka saboda nan magajin gari jadi in asali Allah bar jawo ga ki jawo mana matsala wata don wannan yan jami'a ga kana kana aiki ne sannan ga yan matan da magajin gari anto Allah suka gaki masu gaki suna kai ma alto ana kike da Allah ko ne ba da wuri ko gaki ba sai aikin su kuma magana shi bai wallahi ko ayi ma magana ga shi gaba da ya doka go bismillah ayi ne rage kasa
sai kuma rukuni na uku na ƙarshen wannan shirin, inda bayan duka gudanar da shagulgulan na bikin naɗin rawanin na sabon bunu ya samu rakiya zuwa masaukinsa tare da halartar 'yan saraki da 'yan uwa da amannan arziki domin kan gaisuwa da kuma ƙara taya shi murna, inda a nan ne muka ji ta bakin marafan birnin Kwanni domin sanin wane ne bunu kuma miye matsayinsa ko kuma aikinsa a fada kamar sauran 'yan sarki. Sannan muka ji godiya daga bakin shi sabon bunun game da gudanar da shi wannan babban biki. Haka zalika mun nemi jin ra'ayi da fatan dangi da iyalan sabon bunun kamar yadda za ku kalla a cikin wannan shirin. Thank you.
Sheka, babbar da mai ƙara itacen yaro. Aha, d'accord. Voilà. Muna matakar murna da muka samu gama wanga taro lahiya na nadin bunu. Wato kun san kasar Kwanni tushen ta gobir ne ko? To abin da ya sa wanga wannan da kun gani an ɗauko su tun da can tushe. Wato abin da mun ka naɗa yau shi a bunu. Bunu ko wato shina cikin 'yan sarki masu rawuna. Wato a zaman shi kenan shina da gunduma, wato shina da karkara wadda take karkashin shi. Dangance da wannan kenan duk garuruwan da aka karkashin shi ke kula da su, kuma shi an kama jagoran su zuwa ga masarauta.
to abin da ya shahi wannan karkarata aikin bunu ne kuma wato shi na cikin 'yan sarki masu muhimmanci don cikin sarautar kwanni wato 'yan sarki guda 5 ne da kawai raunna da kawai dan galadima da kawai marafa da kawai bunu da kawai sardauna da kawai kuma 'yan mata wato an ga 'yan sarakuna ne manyan gurina guda mai kuma ba kowa su sai dan sarki wato wanda sarki ya amince ma shi zai kusato shi kusan shi wanda inda ko ta shawara da ta shiga kasa tare da su aiki inda ko wani babban aiki wanda za a yi na kasa tare da su aiki shawara wato kaji kenan suna taimaka ma masarauta dangance da aikin masarauta. Takamaimai shi yanzu mu yi aikin bunu a cikin masarauta duk da karan sun bayanai yana da wasu sashi na yankuna da ake bashi yana taka rawa wajen tabbatar da zaman lafiya cikin al'umma ko akwai wani rikici ko su abubuwa masu kuma da haka. Kwarai ko tun da an ce ma bunu wato kenan cikin yan sarki wanda ke da nagarta wanda za su ba da shawara ko da wani abu ya ta maimaye sarki wato shi na iya shawararsu. A ganin kenan yan sarakunan ga biyar tare da manyan hada ana gumuwa a tattauna bisa ga wannan babban matsala wadda sarki ya abu ne ya kawo ta kenan shi na cikin masu ba da shawara zuwa ga sarki wato matsayin shi kenan bancin da shi ne gunduma ne na karkara danganci ana iya cikin kamar fannin faransa a ce conseil me ba sarki shawara matsalolin cikin karkara matsayin cikin abin da ya sha karkar shi to ganin shi wannan sabon bunu da aka nada ya za mu iya cewa ya gaji ya ga yau bangaren bariki ga ya shigo gargajiya me kuke jira gare shi to abin da muke jira gare shi shine tunda Allah ya kashi sarki ya zabe shi ya shiga cikin masarauta cikin majalisar shi wato dangance da baiwar da Allah ba shi kuma dangance da irin ƙwarewar da ya samu a zaman shi na bariki tunda ko gaban za jagoran al'umma ne ko can cikin bariki kuma bisa ga karatun Allah so kun san matsayin shi doktor ne ko kenan wanda duke da wani ilimi irin wannan ana tsammanin da ya kawo shawara ta gari kuma a samu kyakkyawan hali gare shi kuma ya san abin da ya kawo shi kuma abin da zai yi ma'ana dai masarautar birnin Kwanni za a ce ta samu wani babban ci gaba kwarai ko sai a ce haka nan tunda wanga zamanin da muke ciki lalle an san dan sarki duk sarki ne amma ana son waɗanda suke da ilimi tunda duniya ce ta ilimi ce yanzu. Ina kira ga 'yan sarki na a kama masa cikin tafiya. Abin da muke kira ga 'yan sarki shine shi wato masarauta sarki da 'yan sarkin da an ba raunna don nan ɗaya Allah ne wato Allah ya sa yau ya zan bunu yana abin da muke son goyon ba ga 'yan sarki wato a matsina na maraha wato ina kiran su bi wannan zaben da sarki yi kuma da sun ka gwada mana gudunmar da sun kawo lokacin wanga shagali to muna tsammanin dai za su ba da abin goyon baya kuma za su biyayya bisa ga wanga sabon bunu da an kai shi kuma ina fatan Allah tanye shi kuma ya sa cikin jagorancin da zai ya adalci kuma ya kawo mu sarki gudunmuwar shi tare da abin da ya shahi jagorancin ƙasar gata. To masu kallon da sauraron mara hoki na muka gani na masarautar birnin Kwanni a cikin wannan shirin na al'adu na Tsummanka ya fi Riga aro wanda wannan tasha mai albarka ta Hausa 7 TV Tauraro Alma take gabatarwa za ku ci gaba da kallon mu ku ga yadda sauran shirye-shiryen za su kasance a kasance da mu. ya nuna mana wannan rana ba shi ikon rike matsayin da aka ba shi domin shi mulki na Allah ne yana ba sai ga wanda ya ga dama to kuma sai mu tanya shi da addu'a Allah ya kama masa wannan matsayin da ya basa Allah ya sa ya kamanta ya yi ma talakawansa adalci gwagwadon hali wannan tarihi ne cikin fami shaibawa musamman cikin garba dan arza yau wata matsayi na sarauta ya shigo cikin garba dan arza sai mu ce to alhamdulillah wannan abin alfahari ne kuma abin godiya ne ga Allah muna yi ma duka sauran fami godiya muna yi ma mai martaba godiya da wannan matsayin da wannan nauyin da ya doka ba wannan bawan Allah
muna yi dukkan sauran 'yan uwa da aminan arziki godiya da wannan al'amari. Babu misali muna godiya kuma muna ma Allah godiya muna ma jama'a godiya. Allah ya sa yadda ya ɗauka lahiya Allah ya nuna mishi ya kai ya aje lahiya shi muke ma Allah fata kuma Allah ya sa ya yi adalci a cikin abin da muna jin murna kwarai mun shi daɗi da Allah ya gwada mana wanga rana kuma mun shi daɗi kuma da sarki ya bashi wanga tita mun gode mai kuma Allah ya saka da kuma Allah ya sa sarki ya doke shi duk da ya san da ya doke shi kuma Allah ya sa shi ko kai ya sa sarki kunya ya aiki da ya gabata Allah ya rika mai kuma Allah ya bashi yawancin rai yayi wanga aiki da aka tafi Bismillahirrahmanirrahim. Na farko sai isa da godiya da Allah ya sa aka yi lahiya aka kare lahiya, kuma godiya ta ita ce zuwa ga duka waɗanda sun ka kama Allah ya sa wanga abu aka yi shi lahiya. Alhamdulillahi yadda kuka gani kowa ya sa nashi hannu, kuma abun ba abinda muka iya muce illa alhamdulillahi Allah ya saka ma mutane da alheri. Na biyu shine kuma isar da godiyata zuwa ga mai martaba sarkin kwanni da ya diba ya gani tabbata akwai abin da ya gani yasa zaben shi ya faɗo biskai gare ni na cewa in ɗauki wannan rawani. To yadda ya yi wannan nazari har yi azamin wannan nauyi, ina fata ga Allah ya bani ikon ɗauka nauyin da an ka azamin, saboda shi jagoranci kullum muna hidi ba lokacin da an ka aza maka shi ba adda wuya ta hiyar da shi. To bisa ga haka nan ne ko toshe muke fata Allah ya shiga ciki, saboda jagoranci Allah ne ke tahiya da shi, ba dubara ka bace, ba wayonka bane, ba wani abu naka ne. Allah ne in ya ga dama yake taimaka maka ka samu ka yi jagoranci yadda ya kamata. To bisa ga wannan kuma muke roƙo ga Allah ya taimaka muna ya shiga ciki, saboda wannan nauyin da an ka aza muna mu samu mu tahiyar da shi yadda ya kamata cikin adalci. Allah ya sa kuma da jinkirin kwana, kuma wanda sun ka taso daga kana gani har wasu kasashe da wasu garuruwa sun ka halarto wanga biki, Allah ya mai da su gidajen su lami lahiya. Ni ba ni da abin da zan faɗa ma mutane, ba ni da shi illa dai in yi godiya kuma in yi fatan Allah ya saka ma mutane da alheri.
masu kallon mu da sauraron mu duka nan muka zo karshen wannan shirin na Tsummanka ya fi riga aro a bisa kan wannan tasha mai albarka ta Hausa 7 TV tauraro al'umma, wanda kamar yadda kuka gani mun bibi shirin sau da kafa wanda ya tunatar da mu wasu daga cikin al'adu na wannan masarauta ta birnin Kwanni wadda mai martaba Alhaji Mamman Salifu yake jagoranta. Kuma mun gani yadda shagulgula na bikin naɗin sarauta na rawani na bunu yadda ya gudana a cikin wannan masarauta. Muna fatan shirin ya kayatar da musamman a cikin ita wannan masarauta mai dimbin tarihi ta birnin Kwanni wadda a halin yanzu Alhaji Mamman Salifu Sardauna yake jagoranta. Muna fatan shirin ya kayatar da ku, anan za mu haza wassalam da ku a mana dukkanin abokanan aiki na wannan tasha mai albarka ta Hausa 7 TV tauraro al'umma da ke gabatar muku da wannan shirin rugani da sakonni na jamhuriyar Nijar, musamman a yau da muka yada zango a nan masarautar birnin Kwanni. Muna muku fata alkhairi, sai a kasance da mu a cikin wani shiri na gaba na Tsummanka ya fi riga aro. Kamin nan mu huta lafiya.